Ustaz, ina so in yi maka tambaya ne. Watakan ainihin ina jin ki, sai ki faɗa abin da kike so ki faɗa, ake masauyata ce. Ustaz, za ka iya min akwati dozin? Domin ka san ita ma 'yar uwata haka aka mata, kuma ni ma ina da burin haka. Subhanallah, ya sayyada, kin san akwatin nan ba wajibi ba ne. Barantana ki ce ɗai har 12. Wannan ai albazaranci ne ya sayyada. To an ba za ka min sha biyun ba, to nawa za ka min? Ashe dama soyayya da kake nuna min, ashe dama ta ƙarya ce? Ya sayyada, watakan ƙarfi na akwati 4 ne. Idan za ki iya aure na, alhamdulillah. Idan ba za ki iya ba, falillahi alhamd. Ustaz, akwati 4 za ka iya min saboda Allah? Duk soyayyar da nake gwada maka? Kai? Ke ya aka yi ne wai? Ke ba magana muke ba waye ne taba mu nake? Ya muke ne? Ya miki ne? Kai tashi mu je. Yau ya mutu jinin shi ya halatta ai. Me kama? Gunna anan koyi. Oh no! Kama kanuwata. Ke me miki? Ba shi bane ce ba zai mun akwati dozin ba, sai dai mun kwaya 4. Kwaya 4? Yaya? Ni ba na ɗauka ‘yan fyaɗen nan na zamani ba ne ma ya zo zai aikata mata, ashe ma wai ta kan akwati ne, kai ke koma ba kuma ba da kwalla aka biyo ta ba za ki zo kina ga, ya dalla mu ce mu ke da. Ni wallahi ma ta sa maku tashi. Ai wallahi ni ban yi tunanin haka yake ba, lafiya dai ustaz. A samu albarka dan Allah da Allah. Ya ustaz. No.